Assalamu alaikum, suna na Falal A Dorai. Ba na goyon bayan fyaɗe. Fyaɗe wata ɗabi'a ce mummuna da take kasar al'umma. Take jefa mata da ƙananan yara cikin mummunan hali, gada musu da cututtuka a jiki, jefa su cikin ƙuncin rayuwa mara adadi. Lallai ya kamata mu tashi mu kau da fyaɗe a tsakaninmu. Ta yaya za mu kau da fyaɗe a tsakaninmu? Wannan amsa tana cikin shirin fim ɗin HAUWA KULU, wanda za a fara nuna shi ranar Idi babbar sallah a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall. Ku zo mu haɗu da mu da ku mu kalle shi domin mu ga irin darasin da yake ɗauke da shi, kuma mu kwashi darasin daga abin da muka ɗauka mu yi amfani da shi a tsakanin al'umma. Lallai fyaɗe abun kora ne, ba na goyon bayan fyaɗe. Ina za na je